al'umma kuma ya amfane ka ya amfani bayanka, a yi alfahari da kai ko kana nan ko baka nan. Kaɗan kenan a cikin da jawabin mawaƙi Nura M Inuwa ya yi na wannan mako. Kai dai ka danna subscribe, ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu akai-akai cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ku biyo mu domin samun ci gaban labarin. Mawaƙi Nura M Inuwa ya ba da shawara ga masu sa batsa a waƙarsu ko suna sa kalaman da bai dace ba, inda ya nuni da hakan ba zai amfane su ba kuma ba zai sa a yi alfahari da su ba. To wannan dai abu ne wanda ya kamata a gyara. Kuma mawaƙin ya yi faɗakarwa ne domin akan haka idan suka yi waƙan mai batsa a ciki, mabiyansu fa suna ji kuma suna yin maimaici. Hakan bai kamata ba, kamar yaɗa barna ne a cikin al'umma, kuma hakan bai dace ba. Ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka a yayin da za mu sa muku ci gaban bidiyon domin kuma ku kalla ku saurara. Kai dai ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu akai-akai cikin sauƙi da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu mai albarka. Shine idan na ji wani ya yi waƙa wanda ba wacce za ma ta amfani mutane ba, ina ɗaukar abin kamar rashin sanin ma abin da ya kamata. Don sanin abin da ya kamata shine ka yi abin da zai amfani al'umma kuma ya amfane ka ya amfani bayanka, a yi alfahari da kai ko kana nan ko baka nan. Wannan shine abin da na sani, shine kuma nake gani, ba wai just kawai ina sha'awa bari in yi ko maya ne. Dan akwai salo da mawaka suke da shi, akwai abin da mutum yana ji yana sanama kawai sai ya saki layi kawai dan yana buƙatar wai kawai a ji shi a ja hankalin masu ya ja hankali. Bari in yi abin da kawai ni dai a ji ne, so don haka ba zan yi abin da zai zama wani mai amfani ba. Shine za ga wani kawai ya ɗauki salon da bai kamata a ce a kan shi ya taho ba. Abubakar.